ana da kyau. Wala mu. Nafisa. Dan bawa lah huyung. Ada mau sir? Aku sudah beri. Oh iya. Dirgat. Sama. Ani gari. To ka baka ce gaba da ba. Wallahi tire kuma. Allah ga nan. Sama tire ba. Ya tire. Canji.
Amina Mansur mun gode Allah saka da alheri mun saurari kasida daga bakin Amina Mansur wadda hakika ta taho daga Aliyu Kabiru kai gwani ta sannan garwala sai ke ba dan Allah dan Allah sai ke ba makani gyara masa hanya mala a su da kai kuda a gyara hanya da a gyara hanya da a gyara hanya kai kuda a gyara hanya kuce ta hanya bari a yi ta da Allah ya hakuri muna ba ku abin da Allah fadanta ba bai kamata a ce a haɗu maza da mata a gyara mana Allah ku ta baya dan Allah ku ta baya muna so mu raba wannan gurin biyu gurin maza da gurin mata da dan Allah ku ta baya tashi don Allah ita kula da wannan da Allah an gaba kai yake ba ai dan ranka ki kwaye su kawai muna son hanya a nan gurin Allah ku ta ka gane garki hancin to Malam Bashir sai